Ba wai auren ne ba na so ba, ni ya mace ne da za a haifa shi ne ba na so. Da mu duba mu gani idan mace ne da mu cire dan mu sa mata namu. Kadda in ce wannan yarinyar tambaya take so ta yi min akan dan uwanta. Ina so in sanar da ku irin kyautar da Allah ya ba mu ta yarinya. Kada ku da kan tana da uwa. Ko yake an ce mu ba shi da kama. Dalilin wata masarauta. Wannan daman jiran ka nake. Ina zo wannan ya da ka zo ka aje ta nake so ka zo ka bar labarin ta. Amma wannan wani irin mafarki ne haka? Soyayya nake da dan sarki kuma har yake gaya min cewa ba zai iya rabuwa da ni ba in ba mutuwa ba. Mafarkin Yarima. Wallahi in kika da dan wani wallahi naki ma sai albarka. Ni ba na son ka tarmo wani abu wannan ba Allah ne ba mu ita ba to so ka sai mu kula da amanata. Wannan ita ma amanar mu ce. Ina ake ta shan kwalliya haka da yammacin nan ina zaki? Ko kin manta yi ne na garin. Dalilin wata masarauta. Tausayi, amana, zalunci, makirci, game da mugun nufi duk a cikin fim ɗin dalilin wata masarauta. Faɗakarwa, tunatarwa, ku biyo mu a cikin ƙayataccen fim ɗin nan mai suna dalilin wata masarauta. Producer by Jamilu Umar Kansi, Executive Producer MC Ba Sharifi, Directed by Jazuli Zango, Continuity by Sarkin Yaƙi, rubutawa, tsarawa, shiryawa, Jamilu Umar Kansi by Ma'awiya Umar Zango. Ka karba ka sha. Karbi ka sha. Na shiga uku. Kadda magan da yaron take gaya min ya zama gaskiya. Ka zo ka yi kikam da kai ka tsaya me yake faruwa? Tun a wajen ɓata min rai nan cikin gidan ni ma ɓata min rai naki. Me ya faru? Kuma ba ai baba bace din na faɗa mata na yi mafarki da Yarima shine ta ce wai ba ni da hankali. Tambaya uku nake so ne miki kuma bana buƙatar wata magana amsa ta nake buƙata a wajenki. Tambaya ta ɗaya ya sunanki, tambaya ta biyu nan a ina nake, tambaya ta uku suwa suka kawo nan. Dalilin wata masarauta nan tafi.